an sako shi ne? Yaushe ya fito? Yaushe zai fito? Yaushe za a sake shi? Alhamdulillah oga, na ji daɗi da Allah ya sa na same ka, dama kai kaɗai za ka sa baki a sake shi. Ya kamata a ce an ba da belin mutumin nan, kwanansa nawa a aji, a ba da belin sa. Ya kamata mutum, idan mutum yana abu, ya kamata a yi tambaya da kowa kake waya. A ba ta na ce an sake shi, ka san me aka saka? Assalamu alaikum. Wai haji ya toye mana ina waya ina an sake shi. To abinda nake nufi, abinda aka saka wannan shahararren alban din mai suna Tauraro. Wanda a ka san shi dan garma haka yake. ya dauka yi wani ne aka daure. Ya da wani aka daure, yana son daure. Abin da yasa ka san yaron nan banzari. Malam Tazuli a to abin da nake tunani ni Allah nake a sake shi. Da ji kana an sako shi. Na dauka shi ne. wani masa bayani. Yi masa bayani dalla. A dama wato wani album ne mai suna Tauraro. Wasu waƙoƙi ne sababbi na 2020 wanda shahararren mawaƙin nan ya saka. Ya sake shi. Kuma ba wani bane aka daure a saman yana YouTube channel. Ka san YouTube ai ko? Kwarai kuwa. To ai da ni ba na son YouTube. Madalla. Amma yanzu ina shiga YouTube. Musamman Adamu na Gudu TV a tashar nan ta sararin samaniya mai YouTube channel ba? YouTube channel Adamu na Gudu TV. Idan na fahimce ku kenan ma'ana wannan shahararren album din kenan mai suna Tauraro shi ake shirye-shiryen saki. An sake shi yana cikin gurin. Na sake shi ba. Za a iya. To Za a sake shi zuwa jibi. To idan haka ne kar a fara belin sa, kar a sako shi wancan. To sai an sake shi Tauraro. Magana da ke ba shi ai ba daɗi ba. To wannan Tauraron kuma baki da nafin ba. Baki da nafin ba ne, kuma ba robari ba ne. Nishadi ne wannan. Abin da zan yi dama yanzu daga nan masallaci zan yi wuce, kuma akwai shi ɗaurin aure zan sanar. To idan na je zan faɗa, kada ku manta a shahararriyar tashar nan wacce take kawo muku ƙayatattun waƙoƙi ingantattu masu nagartu daga ingantattu personal private. Saboda haka ku je ku danna ku yi subscribing a YouTube channel din Kasan me yake birge Adamu na Gudu TV. Babu bulogo. alhamdulillah. To ku danna, ko ba aiki da na bayan kun danna ku yi subscribe sai ku danna alamar ƙararrawa, domin da zarar ya ɗora sabuwar waƙarsa ko kuma sabon fim ɗin shi ko wani abu da ya shafe shi ko masana'antar fim, kawai za ku ganki To a jama'a kar ku manta da sunan channel din Adamu na Gudu TV. Maza ku yi subscribing ko kuma danna ƙararrawa, za ku samu shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Me za ka ce? Ba abin da Abokin dan ba. kar ku sake a baku labari, kuma zama ko da yaushe kuna kallon wannan YouTube channel. Adamu na Gudu TV. Mun gode. Duk da babu a gidanmu.